Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam yau hukuncin malami kuma amma yana girman kai. Ba kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malami hukuncin alibai masu raina malami. To hakika wannan wata matsala ce muhimmiya ya kamata mu game da daraja malaman addinin musulunci ya kamata mu maida hankali a kai saboda kuwa ya shafi karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam kada mu manta hadisi ya inganta daga annabi yana sahihu tarjih hadisi na 66 annabi sallallahu alaihi wasallam yace laysa minna man lam yusilla kabirana wa yarham kabirana wa ya'rif li alimina haqqahu wanda duk baya girmama babba a cikin mu kuma baya tausaya mana karami da wanda bai san haƙƙin malamin sa ba wannan musulmin baya tare da mu inji manzon Allah duk wanda bai san haƙƙin malamin sa ba wannan musulmin baya tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malamai sune waɗanda suke kisarwa annabi sallallahu alaihi wasallam aikin da Allah ya turo shi bayan manzon Allah ya rasu waɗanda suka ci gaba da wannan aikin na manzon Allah sune malaman sunna bai dace a ce malamin sunna shine mutumin da zaka wulakanta ba wannan abin takaici ne wallahi musamman a kafan mu din nan rudu ya samu jama'a kuma saboda baraka da take tsakanin musulmai sai aka waye gari mutane ba su ganin darajar wasu malamai sai nasu alhali kuma addinin musulunci addini ne guda addinin musulunci addini ne guda duk inda wani malami yake matukar musulmi ne wannan malami wajibi ne ka mutunta shi saboda yana nan a matsayin malami na addinin musulunci kuma wanda yake ma addinin musulunci aiki idan ka wulakanta wannan malamin to tamfar kana wulakanci ne ga manzon Allah idan akwai kuskure da malami yayi akwai matakai da ake bi na gyara ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu akan su amma abin kunya ne a samu a yanzu mutanen mu ba suna wulakanta malaman su wanda ni na shafadi galibi zaka tarar in kana kwatantawa tsakanin Kirista da musulmi wa ya fi daraja malamin sa da yawa za a ce maka kristoci sun fi mutunta malaman su akan musulmai domin kirista ko giya ya sha ya bugu mawuyaci ne ka ji yana tafiya yana zagin malamin sa amma a yanzu musamman zan baka misali da yadda wayar salula ta bayyana wallahi in kaga yadda wasu suke tura sakonni na rashin mutunci ga malamai wanda a dalilin haka yasa ni na san malamai da yawa a cikin malamai 100 a kasan nan fiye da malamai 90 ba su kaunar a sallan barsu fiye da malamai 90 cikin 100 ba sa kaunar a rabawa mutane lambobinsu saboda tsabar wulakanci da mutane suke musu mutum zai rubuta sako na batanci ya tura wa malami saboda yanzu hanya ce mafi sauki in ka samu lambar mutum ka sai tinka kana iya jefa mar bakar magana ka jefar da tinka din ya yi haka bai san cewa Allah da wannan malamin yake wa aiki ya san da abin da yake ba saboda haka duk mutumin da ya zama aniyar sai ya ce ya wulakanta malami wannan mutum ba zai gama lafiya ba saboda wallahi duniyar nan kaf in ka ɗebe malamai to ka ɗauke musulunci suke raya wannan addinin a duniya inda a ce wannan mutumin addinin sa gaskiya ne zaka samu yana daraja malamai a gurbin annabi Muhammad saboda su ke isar masa da karantarwar manzon Allah wanda ya nuna maka addinin Allah ya kusantar da kai Allah ya nuna maka hanyar da zaka samu tsira ta duniya ya nuna maka hanyar da zaka samu tsira a kiyama ya zama wannan mutum shi zaka wulakanta don Allah ina imani shi yasa manzon Allah yace wanda duk bai san haƙƙin malamin mu ba baya ma tare da mu in ji manzon Allah ka je ka yi tunani me ake nufi da bai tare da mu annabi ya ce wanda ya yi kaza bai tare da ni ya